ke zuwa wannan TSK Production. Alhaji Musa, Alhaji Abdullahi Bada zan faɗa. Ba mu so mu bude wanga layi haka. Na baka mashin da naira 100 kyauta. TSK Ba mu so mu bude wannan layi. Ina ganin kile waka ga taka bata yiwa domin na fi'u board member na sai mu shi ma yace ya ba kuɗi naira 100 to a sai haka ya haka Come